Kai in kana soyayya ka ji daɗin ka. Wayyo kai gaskiya a koda yaushe ina so in dinga kiran yarinyar nan domin in dinga jin abin da yake raina. Kai haba in kana soyayya kai bari dai mu ga ɗan sha sanyin nan in kira ta yanzu. Yanzu zan kira ta 12 daidai dot zan kira ta yanzu zan ga abin da zai faru. Kai yar ta shiga cikin zuciyata wayyo ina buƙatar jin muryarta. Kai in kana soyayya daɗi baby la ilaha wayyo ba kati babu. Kai ai wannan yarinyar zan kira ta kuma yanzu bacci kuma gashi. Kai la ilaha illallah kati wayyo wayyo Allah ba ni da kati kuma. Kai bari in yi sauri bari in je dole zan je in siyo kati a daren nan. Kai minti 3 ne ya rage mun kuma fa. Bari in je gurin mama Shukura sai mama Shukura bari in je gun ta siyo. Kai sun kulle gate din su. Kai sun kulle gate la ilaha. Gaskiya ina sauri. Kai oh my god wayyo akwai wata hanya mara kyau bari in bi ta bari in je tsallaka. Mama Shukura ki sauri ki zo ki bani. Mama Shukura ina bukata kojo ne fa zo ki ban kati zan sai kati na kojo suna zan kira sunan ka kojo suna na kira ka kada ka tashi na akan katin 100 na gaya maka ko dan kana bakin cike ne da baccin da nake ka ƙara kira na. Mama Shukura ki haƙuri ina so in kira ta yarinya ne. Mama Shukura ki haƙuri wallahi ina buƙatar ne balance naira 50 kawai shine kawai zai sani har na zo ta ce ki haƙuri so nake yin amfani da shi please abeg ban. Yau ma an tambaye ka ta wace kofar ka shigo. Mama Shukura ba sai kin ji ba wannan kofar ne hanyar kofa ce mai kyau ba sai kin ji wai kowaye kawai ke dai gida da shi ki haƙuri da rashin ki ne daga bacci ba sai kin ji ta wace kofar bane kar ki damu Oga kada kashe ni ba barawo bane ka ga ni ne matsalar kati za ka mutu kyau kai barawo ne. Yau dinnan zai mutu yau za ka mutu yau dinnan tunda kai barawo ne kai. Oga kai haƙuri ni ba ɓarawo bane tsallaka na je na siyo kati oga ni ba ɓarawo bane fa oga kai haƙuri ni ba ɓarawo bane wallahi yanzu kawai tsallaka ne saboda zan kira budurwata ina so mu haɗe ta amma oga kai haƙuri kati na siyo amma baka yadda ba sai nuna ma katin oga amma baka yadda ba sai nuna zan iya nuna maka shi amma baka yadda ba oga kati na siyo na kai maka kati ne. Wayyo wallahi wayyo na zo magana Allah ga ya guri oga. Wait tsaya me haka ya kuma ka haba da Allah ina so ku danna mana subscribe ku danna mana alamar ƙarar sanarwa domin samun shirye-shiryen da za mu ɗora yauwa gashi nan ku danna mana subscribe sannan kuma muna godiya mutane in ba ku ba mu fa in da rabana ba wala mun gode sai anjima.